Turgash, haɗaɗɗen labarin soyayya, amma ni kuma ka lalata min nawa. Kyakkyawa da ni ko? Ya kamata wasa da zuciya ya dawo wasanmu na ƙasa, domin kowa yana wasan, har da ni ma kaina. Hasali wannan gabar tsakanina da wancan bakin ne, mai suna Jai Shankar Prasad. Iyayena sun kasance talakawa, muna cikin wani irin yanayi. Babana shi kuma ya kasance mai gaskiya ne, riƙon amana ga kuma tsoron Allah. Shi kanshi gidanmu sai a hankali, rufin gidan ya huje da yawa, amma babu halin liƙewa. To baya da kuɗin biya a gyara, baya da iya, haka zalika baya da hayyaci. Na ma gane cewar Allah ya bashi ɗan baiwa a matsayin ɗa. Har ma na zo na saba da wannan gaskiyar. Na ci gaba da ilmantar da kaina. Na shiga makarantar fasaha. A cikin shekara 2 kacal. Na datse. Ofishin yana na ruwa aka biya ni miliyan 10. Tun ran da na samu wannan miliyan 10. Na bungasa tunani na zuwa babban tunani. Ai kuwa, hudajjen rufinmu na fara tunanin gyarawa da ma sabunta gidan baki daya. Iyayena za su yi farin ciki. Ina zuwa gidan ko na samu babbar maraba. Babana ya fara suburbuɗa ta da takalma da komi ya samu. Ba zan taɓa iya misalta sambade ba da ya min ba a wannan ranar. Mazgata kawai yake. Karo na farko kenan da aka wargaza min jiki mata. Na ji ba daɗi sosai ta yadda sai da na rike babana haka. Na rike wuyan shaka na matse shi a loto. Na ɗauko wata wuga da take kusa sai kawai na yi ta daba masa. Umma ta yi ƙoƙarin ɓanɓaro shi daga hannuna. Ban ma lura ba idanuna kawai suna rufe. Kawai na ta dabawa. Bayan wani lokaci sai na suma. Da na bude idanuwana, iyayena kawai na gani a jike shakaf a cikin jinayensu. Na ga mahaifiyata wacce nake matuƙar ƙauna. Ita kuwa samsam da bata shigo ba. Da na daga kaina, sai ga hannu daga baya ya cakumo ni. Aka fuska ina juyawa zan gani 'yan sanda. Aka jefa na magargama. Suka gana min azaba. Ga dukan da na sha da takalma. Duk wani nau'i na azaba da suka tuno sai da suka yi min. Ko kaɗan babu ragawa. Kun san jami'in da ya min haka? Jai Shankar Prasad. Bayan wasu kwanaki haka na kira shi da daddare. Barka dai. Yawa. Ƙungiyar ISI, hukumar CIA, FBI, Mossad. Zan iya kai kowannen su har ƙasa. Ɗauke na aiki. Ina so na yi aiki tare da ku. Ka yadda da ni saboda ɗan baiwa ne ni. Sai ya ce wai wannan ƙasar ba ta buƙatar shashashu. Sai dai masu kyan ɗabi'a. Me yake nufi to? Don kawai na lalata abin wasana, na jefar da abin mallaki na shikenan bana da da'a. Iyayena ne fa na shege. Ba uban wani da uwar wani ba, saboda haka me yasa za a wani hukunta ni? Na gode wa ƙungiyar ISI, ba don haka ba da ya shiga ya fita an rataye ni. To batun daga wannan rana ne na ƙullaci shi wannan baƙin mutumin. Shi ɗin ba? Zan rataye shi sai ya mutu. Magargare wannan wasu kwakwalwar na ƙarshe. Gwabzawa tsakanin kwakwalwa da zuciya. Kai ma ka buga wasan da kyawai na tsakanin kwakwalwa da zuciya. Ka rena wa mutane hankali suna ganin cewa kana gane-gane.